Allah madaukakin sarki yace allazi khalaqa sab'a samawatin ibaqa. Allah shine ya halicci sammai bakwai, wannan saman wannan. Allah ce abinda aka baku na ilimi dan kaɗan ne, shi yasa har yau bincike ake yi, har yau gano abubuwa ake yi. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taba gani cikin halittar Allah mai rahama wata tangarda ba. Farji ilbasara, haka ne? Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji ilbasara hal tara min futur. Allah ce ka dan daga ido ka kalli sama ko akwai wani gu da kaga ya taba tsagewa. Yadda kaga saman nan haka annabi Adamu ya ganta, haka ya ganta. Duk wanda ya wuce bai isa ya ce wai a zamaninmu mu saman nan ta wajen kudu an taba zuwa aka gyara ta, haka take. Don Allah banda Allah akwai wanda ya isa wannan kira. Sun marji ilbasara karrataini. Allah ce kai ka sake fam ka yi ta maimaita dubi zuwa ga sama, ka lalle ka duk ta inda kake so ka leka. Yanqalibi ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce ganin ka zai gajiyu, ganin ka zai kaskantu ya gajiya, kai zaka ga ka daina gani dunu saboda tsaban kallo. Allah ce baka ga wata matsala a halittar Allah. Yana daga cikin aya da sama take da shi girmanta, la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Girman sama din duk gudun jirgi a ce a jet kaza yana gudu a cikin awa kaza a cikin minti kaza bai sai ce ya taɓa wuce sama ba. Wato ka duba faɗin saman, ka duba girman saman, ka duba duniyar da kasashen da ake taɗi duka saman ta rufe kowa kuma ba ta inda aka tokare ta. To Allah ya ce ya kamata ka ɗaga kai ka kalli sama, kaga ikon Allah, kaga wanda ya kaɗaita. An taba ja in ja da wata ƙasa ko wani kamfani cewa su suka yi sama, babu. Sai Allah ya ce wa ilal jibali kaifa nusibat. Allah ce da kuma duwatsu yadda aka kafe su. Allah ce su daga ido su kalli duwatsu. Mun yi wata tafiya daga Madina zuwa Jizan. Daga Jizan muka wuce. Wato shi yasa da aka ji Alƙur'ani yana cike da maganan duwatsu. Za ka ga dutse, ganin dutse kawai hankalin kai tashi. Ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Idan ka kalli dutsen tsiraye, in tsiraye wa zai ba da tarihin lokacin da yake karami? Idan ɗauko shi aka yi aka ajiye shi abin wa zai iya ɗauko wannan dutsen? Malam dole ka sallama. Shi yasa ai daga cikin tambayoyin da suke ma annabi, wa yas'alunaka 'anil jibali yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Wa yas'alunaka 'anil jibal, suna tambayanka game da duwatsu saboda yadda suka san dutse, suke ganin dutse, suka ce to in an yi tashin kiyama duwatsun nan ya za a yi da su, saboda a tunaninsu wani abu ne da za su gagara. Kai dutse ai kana ganin shi sama sama. Faƙulk Allah ce ka gaya musu yansifu harabi nasfa, ubangiji na zai sheke shi ya narkar da shi yadda kaga kankara yake melting
haka duwatsu da su yi melting su yi daidai da ƙasa. fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba kankara. wa tara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. wa tara aljibala, Allah ya ce zaka ga dutse ranar alkiyama tahsabuha jamidatan, kai sai ka dauka a sandare yake yadda ka san shi za a iya takawa a hau. wa hiya tamurru marra sahab, amma shudewa yake yadda gajimare, yadda kankara ke narkewa haka yake narkewa sai ya zo ya yi lebur da kasa. Allah sai ya ce musu to ku daga kai ku kalli dutsen. Dutsen yana daga cikin mafakarsu idan yaƙe-yaƙe ne, in menene. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kogon Hira yake zuwa yake wannan zaman kafin a mai wahayi ba? Lokacin da suka fita za a bi su, ba kogo suka shiga suka ɓoye da sai na Abubakar ba? Da yadda Allah ya shimfiɗa ta, da yadda muke rayuwa a kan, da mu da dabbobinmu, tsarin ya dace da kowa. A kanta za ku yi tafiya ku yi rayuwa, dabbobi su yi tafiya su yi rayuwa, komai ya yi tafiya ya yi rayuwa. Amma inda ɗan adam ne zai yi nashi, to da ka samu yadda za a yi wa mutane daban, yadda za a yi wa kaji nasu daban. Wallahi haka ne.